Jama'a salamu alaikum, sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'i mai hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuka gani gungun ne na masu yawo suna kwacen waya da makami a jihar Kano, wanda tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ba da umarni duk inda suke a cikin jihar nan a bi su a kamo su, wanda Allah ya taimake mu 'yan sandan mu na kankace kwabo wanda suke aiki a sashen fashi da makami wato SAS kenan suka fara mutum ɗaya bayan ɗaya har suka kamo su gaba ɗaya. Waɗannan da kuke gani an kama su bayan sun fito daga filin sakuwa da makamai sun kashe wani, wanda yanzu haka za su gaya mana sunansu da kuma ya aka yi. To yanzu ga su za su yi mana bayani ya aka yi suka yi sanadiyar ran Mubarak Salisu Badawa dan kimanin shekaru 22 wanda yanzu haka har an masa jana'iza. Kai ya sunanka? Abdullahi. Shekarunka nawa? 18. Unguwa? Fage. Kai me kai a takaice? Ni mun fito daga filin suka sai aka rike min shi sai na buga mai wuka. To daga nan ya aka yi kuma? Daga nan da na buga mai wuka sai waya kuma aboki Aminu sai ya dau waya. To kai Aminu ka dauki waya? Aminu Idris ya dauki waya da ya gani. A wani unguwa kake? A Fage. Shekarunka nawa? 17. Da ka dau waya ya aka yi da ita? Aminu Idris da ya dau waya sai ya ba mun. Waya Aminu Idris din? To da ka dauka ya kai da ita? Munzali na ba. Ina munzali? Gashi. Munzali kai ya sunanka? Munzali Ahmad. Shekarunka nawa? 17. A wani unguwa kake? Fage. To da ka dauki wayan nan ya kai da ita? Da na dauka na tafi da ita gida sai na kai wa Yakubu. Ina Yakubu? Yakubu an baka waya? An bani waya. Me a jikin waya da aka maka ita? Security ne a jikin. Bayan wannan fa? Da jini a jiki. To ya kai da waya? Zuwa ne na kai wa baban zabo ya cire security. To kamar yadda kuke gani waɗannan guda hudu su ne suka aikata wannan aika-aika na kisan wannan bawan Allah tare da ɗaukar wannan waya. Waɗannan mutum biyu da kuke gani kuma ga su suna aikin waya, su ne in an kai waya inda security a ciki za su cire ko kuma su yi abin da suka ga dama da waya kafin a ɗauka a sai da ita. Me sunanka? Suleiman, shekarunka nawa? Ta 25. A wani unguwa kake da zama? A cikin mu ne. Da ka ɗauki waya ya kai da ita? Sun bani ne babu jini a jiki amma suka ce a cire musu security. To wa kai ya kai da waya? Sai na ba Muktar. Shi yake cirewa. To kai ya sunanka? Ni Muktar sunana. Shekarunka nawa? Shekaruna 24. A wace unguwa kake? A Gama. To Malam Muktar, ga waya a hannunka an baka da me ka cire? Da ya bani ita ya ce zai zo da kata. Da me ka cire a takaice? Kawai jinar ce dama a jiki. To kamar yadda kuka gani ga sunan su biyun nan su ne wanda in an saci waya kafin a sai da ita ake kaita suke cire abubuwa ko su cire security da sauransu ko Gmail da sauransu. Haka zalika ga wannan na ƙarshen shi kuma lokacin da suka fito daga filin sakuwa shi ma mun kama shi a wannan wuri da wata sharbebiyar wuka. Kai ya sunanka? Abubakar Umar. Abubakar Umar, shekarunka nawa? 20. A wace unguwa kake? Fage. An kama ka da wuka? A'a ba a kama ni da wuka. To ina wukar take da aka ce an kama ka da ita an ganka da ita? Tana wajen wani yaron mu. To ta waye wukan? Ya zo da ita ne filin sukuwa mun da kilisa wajen mumu 100. To kai me ya haɗa ka da wukar? Ba ni kawai ya ce na rike. Kuma ka rike. To alhamdulillah kamar yadda kuka gani tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Kiyawa Sani PSC ya ba da umarni da zarar an kammala binciken kwakwaf dukansu za mu gurfanar da su a gaban kotu da laifin kisan kan wannan bawan Allah da suka yi.